Alo? Iya? An cire locking down? An cire locking down? Me ya faru? Shagon kantina na saro ka ina takura al'umma wallahi da shi ina tsada kayayyaki ce Shi kenan. An cire locking down? Masara ta da na siya buhu 17. ina ni shinkafa da na sayo zan kara kuɗi. An cire locking down? Kwati ya haka take nan gida ke magana mati don Allah. Ko shi magana? Shinkafa ta. Da masara. Ayyo Allah. Na je na boye a sto. Ayyo Allah. Saboda talakawa idan suka sha wahala sai in dinga sai musu Asirin ya tonu. Ya tonu. Ni kantina ke kantina wallahi shagunan kantina. Ya gama tonuwa. Asirin ya tonu. Tashi hankali. Ya gama tonuwa. Kuda. Alo? Yawwa, Allah ya sa a mayar. A mai da locking down din nan. Yawwa. A mai da.